Shahararre sananne kuma fitaccen mawaƙin ku mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi na faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wanda ya daidai na nishaɗantar da ku da waƙoƙinsa na Hausa, wato Hausa nanaye a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Ya ajiye sana'arsa ta waƙa, sannan kuma ya ɗauki harkar fim ya rataya ya sa a gabansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Wistar Hausa TV. Wannan tasha ta mai suna Wistar Hausa TV tana kawo muku shirye-shirye da labaranta akan awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba tare da hauma ko kuma an sa son zuciya ko kuma an ɓata wani rai ba. Domin samun ji da ganin cikakken wannan shira da wannan shahararren mawaki, domin ji da ganin ya za ta kaya ta yaya aka yi karɓi wannan kwangila ta ajiye harkarsa ta waka, sannan ya ɗauki harkar fim ya sa a gabansa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shiri namu, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Wistar Hausa TV, tashar da take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta a zangon awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba. Tashar da take tunƙaho da masoyanta mabiyanta sama da mutum 200,000 a kowane sati, a kowace rana, a kowane lokaci, wanda suka hada da manya, maza da mata, yara da manya, tsofaffi da ma matasa, wanda suka hada da rukunin 'yan jarida da masu kallo a TV da masu kallo a waya da masu kallo a application, wato manhaja ta kan waya Android ta hannu. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, sannan kuma ku ci gaba da danna mana subscribe, kuna danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mu dora ba tare da bata lokaci ba tare da ka sha wahala ba. Sannan kuma kai mana liking, share da comment akan dukkan bidiyon mu da ka samu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Wistar Hausa TV. Wannan tasha mai suna Wistar Hausa TV tasha ce da take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da lokaci ba. Ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka domin ji da ganin ya za ta kaya da shira da wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi, ta yanda ya aji sana'arsa ta waka, ya dauki harkar fim ya sa a gaba, ya rata ya ce ita zai yi, sannan kuma menene ya ja hankalinsa har ya aji harkarsa ta waka. Ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, sannan kuma ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Wistar Hausa TV domin ji da ganin ya wannan hira za ta kaya da wannan shahararren mawaki. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ina mai daɗa umarta ka da cewa ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba tare da ka sha wahala ko kuma ranka ya ɓaci ba. Sannan kuma ka daure kai mana liking, kai mana share, kai mana comment akan dukkan bidiyon mu da ka samu a cikin wannan shahararriyar tasha mai suna Wistar Hausa TV, tashar al'umma, tashar da take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 wayanda suka dace da tsarin rayuwarku da tsarin rayuwar iyalinku, wayanda suka yi daidai da tsarin rayuwarku da mata 'ya'yanku. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin samun ji da ganin cikakkiyar wannan hira da wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi, ta yadda ya dauki harkar fim ya ajiye harkar waka a gefe. To menene ma yasa ya hakan? Wannan dalili ne yasa ya haka, kuma akan me yayi, kuma sannan menene dalilinsa na yin wannan aiki da yayi na ajiye waƙarsa, sannan kuma ya ɗauki harkar fim ya shiga inda yake shirye-shiryen kawo muku wani sabon shirinsa mai suna Andalu da Amdalu a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022. To kada ka manta, kada ka shafa, kana tare da Wistar Hausa TV. Wistar Hausa TV tashar al'umma, tashar labarai ta awa 24 ba tare da bata lokaci ba. Ka danna mana subscribe, sannan kai mana liking, share da comment akan dukkan bidiyon mu da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba za su zo kan wayanku. Kada ka manta, kada ka shafa, subscribe, like, share da comment. Mun gode.